Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Zamu so ki bayyana mana sunan ku. Sunana Fatima Ibrahim Khalil, wacce aka fi sani da Fatin Najeriya. Wasu kuma su ce mun dan misali. Masha Allah. Yau ba karamin kamu muka yi ba kenan. Fatima, a matsayin ki na mawaƙiya. Haka. Wannan masana'antar ta shirye fina-finan Hausa. Shin a karo na farko menene ya baki sha'awa har kika tsinduma a cikin wannan shiri na a cikin wannan fage na waka? Eh to a takaice dai ko wani film da aka yi mai suna asali tsohon film na mutanen Zaria. Wannan waka da ke cikin wannan film shi ya fara jan ra'ayina na ma fara sauraron waƙoƙin Hausa. Daga wannan lokacin da ina son waƙoƙin Hausa. Daga nan dai na tsindimo masana'antar waka ta Hausa. Haka ne. Yanzu Fatima kasancewar ki ta wannan mawaƙiya kuma shahararriya wacce ta yi fice a halin yanzu. Shin waɗanne waƙoƙi ne kika yi waɗanda suka yi fice? Eh to gaskiya suna da yawa, in na ce zan faɗa suna da yawa sosai. Za mu iya kwana a nan ba mu gama lissafo su ba. Kaɗan dai daga ciki akwai waƙoƙin da muka yi da su Umar M. Sharif. Akwai waɗanda muka yi da Bakar Sani, akwai waɗanda muka yi da ɓangaren faɗakarwa da Aminu Ala, da sauran dai manya-manyan mawaƙa. Kamar akwai waƙar fim ɗin Sarki, wacce muka yi da Bakar Sani, wacce muke yin ta a cikin ake yin ta a cikin daji na nemo magani. Tafiyar da za ka yi Rabbana ya kai ka lafiya, a dawo lafiya. In dai da magani a lullu ta samu. Akwai kuma waka kamar na yanzu, akwai Abarwar Rai wadda muka yi da Umar M. Sharif. Abarwar Rai abin da yake so shi ya fi daidai, in za a bani kai ɗaya zan ɗauka a cikin ƴan gayu. Ga sunan dai barkatai, suna da yawa gaskiya. Fatima, waƙoƙin da kika yi, shin wace waƙa ce tafi baki wahala kafin ki yi ta? Kamar na fim ɗin koko. Eh, kowace dai wadda tafi baki wahala a cikin waƙoƙinki. Eh to akwai wata waƙa ta wata waƙa da Linuhu suka yi a wani fim wanda ake cewa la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 l
sosai dace da juna sunan fim din haka to wannan waka na sha wuya gurin rera wannan la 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 haka ne na dan jijiki gaskiya sai kuma a dangon karshe na wakan shi ma na dan jijiki haka wace waka ce wace kika shiga studio kawai irin sai zama miki mafi sauki gurin rera ta to eh kamar waka ce wata waka ce ta aure wakar aure ce gaskiya ita na ma shayin ta in yi ta haka din da sauki gurin rerawa haka yanzu mu dan ji irin yanayin yanda wakan take to ka da tsani gaskiya amma dai zan yi kokari na akwai wakar aure da nayi ta yan wani tuno akwai wata wakar aure da nayi na Ayuba da Sa'adatu ina cewa yau biki shagali dangi ku zo mu budiri an gon fahari amarya kin da can nagari sa'adatun budiri mata mai mata ayyiri aje Ayuba ne ango ku taka rawar shagali shagali sunana Fatima yar Kalili Fatin Najeriya dauke da wakar auren kauna dauke da wakar auren sunna ayyiri masoya sun yi aure na kauna Sa'adatu ce amarya Ayuba ango Ayuba ne ne Ayuba ango na manta saukar saukar ya wakar ta dade sosai ta shige mini gaskiya ne a to shine wakar auren da daga cikin wakokin auren da nayi wannan gaskiya ne Fatima
wace waka ce a cikin koyin kika fi santa? A yanzu? Ita ko wata waka ta da nake nafus da nake so yanzu mu ta ni kadai nayi ta. Ta wakar na faɗi sunana ne na faɗi yadda na rike waka da daraja da kuma faɗi na dan faɗakar haka. Wato aiki duk abin da kake aiki ka dauke shi da muhimmanci sosai. Haka. Wa wakar sunanta Tozani. Amma bata ma dai bazubutu na dan ina shirin yi mata video ne. Sai na mata video sannan zan sake ta da ita da audio duka. Sunan wakar Tozali ina cewa ni zabi ya fati dalil na gode Allah khaliki ya bani waka arziki na rike ta da gaskiya a cikin ta ne yo fice aiki kai shi a aikace ka bar batun masa ce fice asan sai kaga kai fice asana arka ka haskaka ba wanda zai maka tsokaci sai su ce min ki kara gode wa khaliki haka ne Hajja Fatima kowane irin kaya tafi so ta sa a jikinta eh gaskiya ina matukar son riga da zani da kuma doguwar riga dan nafi son wa'annan kaya dan sun fi min dadi da saukin sawa abinci fa wani abinci kika fi bukata ina son a cikin abinci ina matukar son tuwon shinkafa da miyan taushe da tantabashi haka ne wani abu kika fi so da matukar kauna a rayuwarki ta duniya ina matukar son mutum ya min gaskiya ya faɗa min gaskiya tsakanin shi da wani san kai haka ne shin Malama Fatima tana da wani ubangida ne ko wata ubangida a wannan masana'anta eh ina da su da yawa ma iyayen gida a wannan masana'anta haka ne wane ne fara kai ki studio domin ki rera waka zaki ita na shi eh wato wanda ya fara kai ni studio ya fara kawo ni industrial wakar Hausa shine dan mai gyazu sannan kuma gurin wanda ya fara kai ni shine gurin Albaitu dan Usmanu daga nan Albaitu dan Usmanu ya hada ni da Abubakar Yarima wanda shi Abubakar Yarima shine wanda ya koya min waka ya dage a studio tun ban iya ba har na iya shin kina da wani abokin fada wannan masana'anta subhanallah gaskiya babu shi amma akwai ni dai ban san shi ba amma waka wane ne kika fi so kai ina son kowa da kowa ma'ana amma waka maza wane ne kika fi so kai sirri ne wannan ka dana tambaya na wannan tambaya ina faɗi na hada fada to masha Allah Malama Fatima didake mun tareki ne akan hanya muna fata idan muka zo zamu yi jajjice ki har ainihin office din mu don mu zauna a sha hira don al'umma suna bukatar hakan tare da fatan idan muka zo wasu kofa za a bude mana insha Allah to masha Allah wanne albishir ne kike gashi ga musamman al'umma masu masoyanki masu kallo da sauraro eh ina da wani babban albishirin dadi da zan faɗa musu musamman ma'abota kallon YouTube da ke kan yanar gizo ina musu albishir da sabuwar gidan TV da aka bude mai suna Zumar Arewa insha Allah in suka danna subscribe suka yi subscribing za su kalla Zumar Arewa in suka rubuta Zumar Arewa za su ganta da sun ganta kuma su yi subscribing su danna ka daurawa to masha Allah godiya miki Hajjaji Fatima nagode ni ba